idan ba za ka iya ba wallahi alhaji da mace tana karɓo gadon namiji da kaga jajirtacciya da ni zan je in karɓo ma ba kai ba. Bai taɓa gaya miki inda ya kai dukiyarsa ba? Har addu'a yake Allah ya sa ya mutu ya kwashe wannan dukiya gaba ɗaya bishasha da ita. Gadona, gadona. Ka san ba tun yanzu ba abba yake takura babanka akan wannan lamarin. A insha Allah babu abin da zai faru. Amma fa ta faɗa min cewa wannan kayan salon zuwan nashi ne daga nan. Kai Kamil idan nayi karatu zai hana ni in shushe na ne? Ai dan taba da shushe nan idan Allah ya kawo aiki sai mu saki shushe na mu je mu. Gane ba aniyan malakari. Ina kuɗin gadon? Ya ce wa da babunmu kada ta tsine mu. Da ni ta tsine maka ne ma kawai ni aka baka kuɗin gadon nan ka kawo ni da ya fi mu. Gadona, gadona.